A tekun Atlantika akwai wani tsibiri da ake kira da Bermuda ko Triangle de Bermude. Wannan tsibiri wani wuri ne da yake a tsakiyar Florida, Puerto Rico da kuma Bermuda. Wuri ne da yake mai matuƙar haɗari a duniya. Jiragen ruwa da na sama sun sha ɓacewa a wurin yayin da suka nemi tsallakawa. Masana da masu bincike sun yi kowane irin ƙwaƙƙwafi domin sanin abin da ke faruwa a wajen. An fara gano muguntar wajen ne a shekarar 1945, lokacin da ƙasar Amurka ta tura wata tawagar soji ta musamman domin shawagi a kusurwar. Ana kula da tafiyarsu ta hanyar na'ura mai hangen nesa. Kwatsam sai masu kula da tafiyar tasu suka rasa ganin yadda motsin tawagar yake. Da aka lalabo shugaban tawagar ta wayar tarho, sai ya bayyana cewa ba su san inda suke ba, amma ga su a cikin waɗansu fararen ruwa, alhalin ko kalar ruwan tekun kore ne. Daga nan ba labarinsu, kuma hakan ta ci gaba da afkuwa har gobe. Masana da masu bincike sun faɗi maganganu daban-daban akan wajen. Wasu sun ce wani mayen ƙarfe ne da ke da kwai a wurin wanda yake janyo kowane irin abu. Yayin da ko waɗansu cewa suka yi, ƙofofi ne na zuwa sauran duniyoyi wacce ba wannan duniyar da muke ciki ba, amma shaƙundum abinda masana addini ko Islama ke faɗa a kan lamarin, wannan wuri ne da Iblis ke rayuwa. Masana falsafa sun ce batun ya fi kama hankali. Zancen gaskiya, a nan wurin ne Iblis ke majalisinsa, kuma daga nan yake ba wa sauran shaɗanu umarni na zuwa yin aikin shaɗanci. Idan suka dawo su kawo masa rahoton muguntar da suka yi, shi kuma ya ta ƙyalƙyalewa. Wasu masana ko sun ce abin da ke sa jirage na ɓacewa idan sun bi wucewa ta fadar Iblis ɗin, tsaro da kariya ne shaɗanu ke ba ma wannan fadar ta mai gidansu. Waɗansu masanan ma sun yi ma wannan wurin da suna tsibirin shaɗan. Ala ayi halin dai a wannan wurin ne shaɗan ke gudanar da hada-hadar shi a kowace ranar Allah.